Shamsi bikin waka ne a auren masoya. Rana ta farin ciki ta zo ta muna hamdala, Abdurrashid an goga Aisha ta yau murna muke. Yau an yi auren kauna, yau rana ta farin ciki ta zo ta muna hamdala, Abdurrashid an goga Aisha ta yau murna muke. To bismillah Allah Ubangiji kai kudan zuma, kai yi ruwan maliya jirgi ka nufa sama, kai da shan kai nuwa ka haska ni na yau sama. A yau wakar bikin gidanmu tilas na azama, Allah kare ni da sharrika makauta yan hasada. Auren ya kai sallama kamar bako babu gardama, yau rana ta farin ciki ce dangi na ta harama. Biki budur biki na gata yau ma gashi an koma, kowa na ta farin ciki da ranar ta zo sama. Amma namu bikin daban yake da nasu dan babu wariya. Dan wata Abdurrashid an goga Aisha ta yau murna muke. To an baka kaɗan buɗe kunnuwa ka damƙe ta amanar da ka ɗauko babu wariya. An kwana a tashi yau gashi ka zamto ko kuwa ka zama mutum mai sarrafa fishi na sabaɗi mu wato ne ma zan faɗi Allah dai ya bada zaman lafiya. Ta zo ta muna hamdala. Amar su Aisha yau shawara hakiki damƙe ta tarbiyar abba da umma babu tsaki. Zamto mu biyayya ga miji nake ba shi duk haƙi, tarbiyya ake saye zuciya ta miji. Ba a yawan kishi ba. A nan na ɗan duba agogo ga dangi na kusa da nesa sun yi fitar ɗango. Bikin namu bikin nasu ba mai nazarin logo, to sai kuraka ni wajen an ta nesa na zo. Mai kama da uwa ce taron bikin ta haska, na ida gaisuwa ta taron bikin ta haska. Anti ummi na gaishe ta ita ma fata haskan. Alhaji Nura na zo na gaida kai, jigo ne kai ma. Maniru na gaishe ka, Ahmad Maniru na kara kuma na gaishe ka. Salisu na yin murna na gidan fada gaishe ka. Husaini Rimis gaishe ka. Zainab ma ta yi murna, ga Salim na yin murna. Mubarak ya taka da Aziya ta zanwa. Allah ya ji kan Hassan, to Allah da iya raya. Usaina na murna, auta ce Allah ya bar kauna. Abdurrashid an goga Aisha ta yau murna muke. Girma dai ya zo ko kun yi fada ku sasanta, ku ɓoye sirrikan ku a tsakani ku alkinta. Ku zamto masu koyi da ma'aiki cire wauta. Ina yin kira gare ku da babbar muryata, amarya ango Abdurrashid Aisha Allah da ya bar kauna.